Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar da kuka sani cewa sunana Ardi Umar Dan Dambo Faro, muna tare da AA Hassan zai miki tambayoyi idan ba damuwa. Bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ƴan uwana. Muna tare da wace malama? Ya sunan malama? Khadija Ismail. To malama Khadija Ismail, idan ba za ki samu ba akwai wasu 'yan tambayoyi da muke so za mu yi miki. Yawwa, ina so tambayar da nake so in miki malama Khadija Ismail, a wane wata aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? An haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a watan Rabiul Awwal. Haka ne? Yes. Haka ne. Kuma nawa ga wata? 12 ga wata. Haka ne? Haka ne. Sannan wace rana? Ranar Litinin. Haka ne? Haka ne. Kin tabbatar? Na tabbatar. To masha Allah. Lalle kin so wannan amsa sosai, kin amsa ta masha Allah malama Khadija Ismail. To a madadin wanda ya ɗau nauyin wannan shiri, wato Honorable Sadiq Ahmad Ado Shugaba, wanda ake lakabi da shugaban Araba kowa ya samu, ya baki kyautan naira 2000. Wane irin fatan alkhairi zaki da ga wannan bawan Allah da ya miki wannan kyauta? To abin da zan ce shine na gode kuma Allah ya ƙara mishi ɗaukaka. Allah ya ba shi lada akan abin da yake son, akan abin da ya niyya akan mu ire-iren mu matasa. Ina godiya, Allah ya saka. To amin. Muna godiya malama Khadija Ismail, da ni wanda nake gabatarwa tare da abokin aiki na wato Umar Faruk Dan Dambu. Kuma ina ƙara tunatar muku cewa wanda ya ɗau nauyin wannan shiri wato shine Honorable Sadiq Ahmad Ado Shugaba, wanda ake lakabi da shugaban Araba kowa ya samu a Taroni. Mun gode kuma shi ma ne muku fatan alkhairi. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. Mun gode malama Khadija.